السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ماسو يا مو ماذا هذا ماتا دفعتم كوانا لافيا تكون كوش لافيا بركة مو دور حكا بركة مو دا كسان شا تكون وانا لوكا تي نتار البركة تو جماعة ندوني عمنا يمكو بركة دور حكا إن شاء الله كما كدا كما انتاكو دوري كما مسابسكرايب كدنا علامة كدورا imagana ta zanga zanga da ake ta Libana a Niger kamar an yi maganan yau za a yi zanga zanga a Niger kuma ta Libana mai girma shugaban kasa Muhammad Bazoum ya bada umarni ya amince matasa su fito da su nuna abin da ke cikin ransu to mun gode shugaban kasar mu ubangiji Allah ya rika kuma mun gode ma muna mu Allah godiya da Allah ya ba mu shugaban kasa wanda zai iya gane kishin matasa kuma da yake kishin kasa kuma da yake bukatun ci gaban matasa kuma a gaskiya maganan gaskiya babu boye-boye iyasan ilimi ya bunkasa a cikin kasar mu ta Niger mun gode shugaban kasa kuma dan Allah ina kira gare ku jama'a na duniya ma gabaki ɗaya ba wai Niger ba ku dinga ma shugaban kasar mu addu'a insha Allah sai Allah ya rika kuma ku ga an kai ga ci insha Allah mun gode ku daure ku mu subscribe kada ku manta kuma mu alamar karaura kuma ku share din bidiyon ga zuwa group insha Allah mun gode bye bye yan uwa da Allah kada abanta yi wa shugaban kasar mu addu'a.